ni ne shahid alhaidar dan mutanen rinji minayyakon ka kashe ni a zaliman mahukunta. Ni ne shahid alhaidar dan mutanen rinji minayyakon ka kashe ni a zaliman mahukunta. Ubangiji mai iko sarkin da shi ya kage mutane, ya sa su a cikin duniya domin su bauta masa, hakan ne ya haramta zalunci a kansa, ya haramta ga mutane. Allahu mai iko ne, majibancin lamura ne, shi ne ake wa bauta. Allahu mai iko ne, majibancin lamura ne, shi ne ake wa bauta. Sunana Aliyu Haidar Rinji, can ne mahaifata. Ibrahim Sulaiman Rinji, abbanmu ko kace dakta. Malama Baraka mama na ummu bani na lakabinta. Ni sharifi ne ni, jinin batula ne ni, Fadimatu binta. Ni sharifi ne ni, jinin batula ne ni, Fadima binta. Tun ina karami na taso cikin jarrabawa ne, na tsallake musibu da dama a rayuwata ne. Waɗansu ma sai a zata na mutu har ma a cire rai ne. Akwan a tashi na girma, biyo ni za na faɗa ma tarihin rayuwata. Akwan a tashi na girma, biyo ni za na faɗa ma tarihin rayuwata. Na sha na faɗa rijiya lafiya ciro ni, kakanmu na kira na sahibul bi'iri ku biyo ni. Na tashi ne a gidan da ya samu tarbiyyar addini, na tashi banyin raini, ina da san addini, rayuwa mai tsafta. Na tashi banyin raini, ina da san addini, rayuwa mai tsafta. Ni ne shahid alhaidar dan mutanen rinji minayyakon ka kashe ni a zaliman mahukunta. Ina biyayya ga iyaye na, ba na saba zancen su. Allahu ya yi min baiwa, ya azabe na a cikin insu. Ko a makaranta a ɗalibai na kan zamo na fi su, nike zamowa na ɗaya a duka taron gayya. Domin basirata nike zamowa na ɗaya a duka taron gayya. Domin basirata. A rayuwata tun da na taso ban san wani tsoro ba, kuma ba ni san ɓacin ran mahaifiyata ku yodo ba. Idan har na ɓata mata rai ranar ba za na rinsa ba, ba ni san ta fusata haƙuri in bata in durƙusa gabanta. Ba ni san ta fusata haƙuri na kan bata in durƙusa gabanta.
samu tarbiyyar tahajjud a dare na kan tashi, banda aiki sai salloli karatu a koyaushe. Ina ta kuka dan neman kusanci ga Rabbul Arshi, nai haddar nisfu na Qur'an da izinin Khaliqad Dayyan. Allah abin bauta, nai haddar nisfu na Qur'an da izinin Khaliqad Dayyan. Allah abin bauta. Sai dai fahimta ta alzakzaki ne madubina, duk inda za na kasance zakzaki ne ma'aunina. Azzalumai sun yi ta'addanci ga Sidi Maulana a lokacin na kudirce, rayuwa fansa ce gare shi jikan binta a lokacin na kudirce. Rayuwa fansa ce gare shi jikan binta. Ni ne shahida Al-Haidar dan mutanen Rinji, menayyukun ka kashe ne azzaluman mahukunta. Azzalumai sun dirgelle su anan sun kayo hauka, sun kashe mata har yara jarirai ba shakka. Sun harbi jagora na zaki jinin mabaruka, zuciya ta kuka duk jiki ya ɗauka. Na so ina gurin na kudirta, zuciya ta kuka duk jiki ya ɗauka. Na so ina gurin na rabauta. Kullum ina tashi a cikin dare addu'ar da nake ne, in samu shahada a tafarki na ahal baiti ne. In ba da raina fansa ina ta yin du'a'i ne, yardar ilahu nake so, akasin haka ko ba na so. Yar ilahu ce cancanta, yardar ilahu nake so, akasin haka ba na so. Yardarsa ce cancanta. A shekarar farko bayan waƙe arzari ya kudu ba, saboda wani lamari aka ce ba za a yi tattaki ba. Na ɗau jakata na rataya na kama hanya duba, abbanmu ne ya kira ni ya rarrashe ni ya maida ni. Ina ta kuka da mita, abbanmu ne ya kira ni ya rarrashe ni ya maida ni. Ina ta kuka da mita. Na sha na bada sako na ce ya roƙa min shahada. Mahaifiyata ta je haramin Husaini ɗaga shahida, ta ce da ita ya umma ni da ya roƙa min shahada. Har lokacin tafiyata zuwa Iran makaranta, shahada kawai nake furta. Har lokacin tafiyata zuwa Iran makaranta, shahada na bukata. Ni ne shahida Al-Haidar dan mutanen Rinji, menayyukun ka kashe ne azzaluman mahukunta. Nakan je na zauna haramin Sayyida Ma'asuma ne, ina addu'a ina kuka a duba roƙona ne. Wataran nakan je jan makarar don wajen ijaba ne,
har na kan ga sunana a listin shuhada wa nuna. Kullum dai ina fata har na kan ga sunana a listin shuhada wa nuna. Kullum ina fata na bari idan na dawo Najeriya ku biyo ni. Ana ta murna na zo hutu ni kwana yake ni, domin na ji a jikina addu'ar da na yi an kamsa mini. Abuja babban birni zuciya ta yawo ne, na shirya na hau mota Abuja babban birni. Zuciya ta yawo ne, na shirya na hau mota. Na wuce Abuja sitirogul rijalu bayin Allah, abinda jagora ke fata a yi da ni rijalullah, waɗanda hatta ibadarsa ya kansa daukar ga su wallah. Bana biyar da zuwana kafin nan na yi wasiyana akan Ubangiji ya kudirta. Bana biyar da zuwana kafin nan na yi wasiyana akan Ubangiji ya kudirta. Ranar Litinin a Human Right mun fito kan kwalita, muna kira don a sako mawalan majikan gidan Binta. Azalumai 'yan sanda da sojoji suka buɗe wawa.